ƙaramin ɗan tata ne kama sa ta ruwa. Ga waya nan. Ka ci kuɗi na, ka ci rigata, ka ci wayata, kuma ka ce in cire maka wando a nan da ka cire mun wando na, cire mun. Dan Kwambo ana kiran wayarka. Kai Idi, menene haka? Sake shi. Ke mun lissafi a ban hankali garin dan wake ba kike dan waken kike ci ba? Ni ba na gidan ubanmu ba? Da ka je gidan naku me ka tsinano ka taho da shi in ban da bakin ciki da ka taho da shi. Wani lokaci shi ma bakin cikin arziki ne. Dole rufe mun baki. To alhamdulillah jama'a assalamu alaikum. Kuma bayan na yi muku sallama yanin ta addinin musulunci suna na Nura Dandolo. Sannan a fim ɗin Gidan Badamasi ana cewa da ni yayi Dankwambo. Ma'ana babba da kowa a fim ɗin Gidan Badamasi. To gaskiya Gidan Badamasi babu inda bai taɓa ba. Da birni da ƙauye da koma wanne gari ne. Gidan Badamasi ya taɓa shi saboda fim ne wanda ya shafi talakawa, ya shafi masu kuɗi, ya shafi masu mulki, ya shafi masarauta, ya shafi masu shugabanci a duniya. Don idan Allah ya maka arziki daidai gwargwado to ka taimaki 'ya'yanka kafin su tarwatse maka su fara shawarwarin ya za su yi da kai. Sai ka cire mu maɗi. Kan ɓarar da kai. Kan ɓarar da kai. A filin caca? A ba wannan magana. Wato abin manufata da a ba su taimako, tarbiyya da abubuwan da za su ci su sha don su zauna da kai lafiya. Kada gidanka ya zama irin gidanmu, gidan Alhaji Badamasi. Wanda da ya ɗan taimake kila hakan ba za ta faru ba. To sannan kuma fim ne wanda ya tattara komai ma, akwai ban dariya, akwai artist daban-daban wanda muka yi season 1 da su, to kuma sai aka ƙara min farin ciki a shi director nan kuma sai naga an kawo mana makota ga daushe, sai naga Ado Gwanja. Kuma kawai sai na ga Usaini Salakoki sai na ji daɗi. Fim ɗin ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara faɗi. Dan nan gaba ma ba mu san suwaye za su shigo ciki ba. Ya kamata maka wannan tambaya. Kai malam. Kai dai ba kamar ni gare ka ba. Ko me shaye-shayen da ake tare? Action. Kana so ka san waye. Buɗe tsari. To, alhamdulillahi. Ka san diya da kake da jama'a akwai wanda za ka iya mai cari aka. Ma'ana cari, ku yi abin kamar faɗa. To, kamar fi daraktan Fanal Ɗorai yana ta aikinsa. To, akwai wani fim da muke shi ma series ne Gidan Ɗan Binni. To, a Ɗan Binni sai nake mashi kwamfalan ya yake wasu ayyuka 'yan ƙanana haka ɗan cif wanda baya kira na a matsayinsa na abokina kuma mai gidana kuma ƙanena. To sai ke ce min ku akwai wani labari da suke tunani za a yi wani Gidan Badamasi, idan Allah ya sa an yi za a kira ni. To kuma da Allah ya ciyar ma sai labarin ya zamto ni ne babba a gidan Alhaji Badamasin. To sai na ji daɗi kuma ina farin ciki kuma ina godiya. Sannan 'yan kallo wanda kuke ta kallon mu ɗin nan kuna jin daɗi, to mu da muke aikin mun fi ku jin daɗi. Idan ku ba ku fasa kallon mu nan da shekara 10 in muna raye, mu kuma ba za mu fasa muku Gidan Badamasi nan da shekara 20 ba. Aini yanzu Gidan Badamasi in ma ba ku sani ba, yan kallo masoyan mu duk duniya ku sani. Ni Gidan Badamasi ina tarbasa tun kamun a ɗora shi. Kaga yanzu na san da za a ɗora shi amma sai a hankali tukuna aka ɗora kwa gani. To da 'ya'yana da 'yan uwana
kai ni uwata ma da ta haife ni caman take Dankwambo. Kaga ko ƙarshen kallo kenan. Dan nakan ɗauke shi a wayata daga nan Kano in sa shi a wayata in jera in tafi Zaria in je mu zauna da ita mai ta kallo saboda su basu damu da sai an sa musu TV a ɗaki ba saboda jikoki. To ‘ya'yana kuma akwai wani abin da ne a gidan Badamasi kamar akwai wani sin da Alhaji ya ce ya fasa ba mu kuɗi. Ya fasa ba mu kuɗi sai na tuntsiro daga kan kujera. Akwai wata ‘ya ta fati har gwada take. Ta ce abba in ce ya akai a gidan Badamasi da aka ce ba za a ba kuɗi ba za a ba ku kuɗin nan ba kawai sai naga kayi haka kawai ka faɗo daga kan kujera. To kaga kenan ina kallo tare da ‘ya'yana da iyalina. Action. Ba babbar kyauta ta farko akwai wanda ya ce gashi a Ka'aba ya dafa jikin Ka'aba za su yi dawafi ya kira ni kuma a waya yake gaya min to gashi fa saboda ƙaunar da yake min gashi a Makka a Ka'aba zai ci gaba da mana addu'a akan fim ɗin Gidan Badamasi duk wanda zamu yi ubangiji Allah ya ƙara mar ɗaukaka. To kuma daga inda na ga an ƙaro 'yan wasa kuma su ma fitattu sai na ji kawai addu'a mata ce. To kaga wannan kyauta ce wadda tafi kowace a kyauta. Sannan dan ungwanan yaya Dankwambo ungwanan wanda sunana ma yanzu Dandolo ne ma yake gushe kawai ya zama duk inda na fita ma yaya Dankwambo ake ce ma yanzu unguwar da nake da manya da mata da yara da duk wanda yake unguwar duk inda nake ta zaka ji ana yaya ina gajiya yaya ya gajiya na san yaya Dankwambo ake nufi. Ko musu ya haife ka wallahi ba zan tafi gida na tsirara. Wallahi sai ka tafi gida tsirara. Wani to sai ka dan wanka mamari wallahi. Kamun zubar da kai yanzu a gurin nan. Jirin wando. To wannan wani gurum ne wanda su kawai jira na suke in ce musu to rana fa kaza za a dora su tarbi wannan ranar. To kaga kenan alhamdulillahi ne fim ɗin Gidan Badamasi ba abin da zan ce sai dai ce ubangiji Allah ya saka mana gaba ɗaya mu da muke yi da kuma ku 'yan kallo da masu kyamarori irin su wa ake cewa wannan yaron nan mai kan nan kaman nalkwa mai kan nan kamar gonar citta nalkwa to da irin su duk ina ce musu addu'a a koda yaushe mai taima junanmu addu'o'i dukanmu da ya gaba ɗaya. Shirin Gidan Badamasi sin wanda ya fi bani wahala shine wanda Gwanja isa muka zo muka zauna a tsakar gidanmu a kan interlock ɗin nan ga rana kuma gashi ya yi zafi. Ku tsugunna ƙasa! Daga hannuwanku sama. Ba na son shakiyanci. Menene haka? Baba ashe kana ciki. Sannan kuma aka zuba mu a mota aka tafi da mu kuma muna ɗauka ko wani division za a kai mu kuma sai aka nufi da mu gidan gonar mahaifinmu kuma nan ma ya sake zube mu a tsakiyar rana kuma a tsaye ga barazana zai harbe mu. Dan Allah dan daraja iyayenka in dai kana so ka ji haji ka dawo lafiya dan Allah kai hakuri la ina ma anallah la haliku ba mahalici sai Allah wallahi ma abudi babu abin bauta bil haƙi da gaske dan Allah ku zo nan mun da wannan dan Allah dai wallahi yanzu dan Allah na haba dan Allah kai fa musulmi ne dan Allah wallahi ba din iska bane wallahi da zama na Lagos wallahi ban taba faɗa da kowa ba ko dingurin akuya a goshi ban taba yi ba wallahi dan Allah kai amma kake cika mana baki kana kai dan iska ne wallahi ban taba zuwa inda ake iskanci ba hesu daya wallahi ya nan wambo na'am kada ka samu a kirji dan Allah ka samu a kirji wallahi nan kwakwalwa ce dan Allah faɗi kalmar ka ta ƙarshe kafin na koma kan wayancan kalma ta ƙarshe kafin koma kan sauran ba ina roƙon arziki kaga ban taɓa haihuwa ba ka bari in sami ɗa da ɗan jikoki in ya so sai ka dawo ka kashe ni dan Allah ka yi haƙuri to kaga ga zafin rana ga barazana za a harbe ka da bindiga ga kuma bindiga ka gani kaga zafin yayi kala ma baka isa ka ci ga iya mitar wahala ba ma
alhamdulillah sin ɗin da ya fi bani dariya a gidan Badamasi zai kai kamar sin biyu. Na farko akwai wani sin da ake so Sani ɗan gwari indiya yake so ya faɗa mana inda kuɗin suke, ina kuɗin suka nufa, amma su taska da bayan cikin gida ba sai su daka matsawa. Ashe shi ya fi mu gaskiya, da ƙarshe sai ya gaya mana cewa ai wannan kuɗi suna gurin gidanta ne can wani gari. To wannan kuma daga wannan sai raina ya ɓaci sai na rike shi, sai na ce to kowa sai ya mai ɗan gwari mari ɗaiɗai, ni kuma zan mai biyu. To kowa ya yi marin ya gama, wani kuma ya ce ya yafe. To ina rike da Sani na ɗaga hannu sai ya shiga wani yare. Dama muna ɗan tsoronsa irin ko mai shehiri ne yana da tsafi, to sai yake kiran wani alyani, wai wane ne sharmani gwamzago nan fuga hankali na ya tahi ne ta roƙonsa har rage tsawonai. Allah ce yanya, Allah ce yanya. Na sa mata ta wuce da shi. Ye? Ya mata nan. Zan yi na aran ma ɗaya, zan yi na hajiya ɗaya. Ba to sai yaya. Babu. Bari mana banzago. Dankwambo. Bari mana banzago. Dan Allah, dan Allah. Kar mana banzago. Kar mana banzago. Kadan kira maka aljannu. To bayan na ban nan kuma da daddare na kama hanya zan je in hau sama inda zan kwanta, sai na gaba da falal ɗore kenan, taska sun sauko da rara. To he nake tunanin ko gwamzagon da ikira rara din ne ya sako, saboda ka san kwame man kai gare shi. To sai na ɗauka ko gwamzagon ne, ga dare sai da na sauko a guje falal ya ce ma a ina za ka je, da kuma ne fa mai kula da alhaji. Duniya labari. Ke ganin mu ba mu ke ganin ku ba, barkan ku da zuwa, barkan ku da ratse. Ha baya dan goma, ina zaka je? Inna kuma Suleiman wa inna bismillahi min sha. Ni taska ina ka samu wannan zagon? Wai gabo. Au ba wani aljani jiya indiya dazu yayi ta kiran aljanu masu manyan kai. To jin da na ce yayi zago, ka san zago katan kai gare shi, na dauka shi ne. Wannan ba zago bane. To Dr. Kumo ne ma. To mu je. A fito lafiya. A nan za ka yi. Ya kwana da shi. Wannan sin ɗin gaskiya sun bani dariya kuma sun burge ni, wanda ina ganin a gidan Badamasi ni inda zaɓa za a yi ma wannan sin ɗin, to zan iya zaɓa su a matsayin su ne best sin na fim ɗin gidan Badamasi. Sai sin na biyu wanda muke tafiya neman kuɗi, to dai kowa in ya kalli fim ɗin zai ga ai wasu kuɗi muka bi daga gidan alhaji zuwa gidanta ne. To mun dan tafi neman kuɗin ne mu dawo, tun da dama muna da security a ƙasa wanda in ya ji motsi ko a sama zai ce gata nan. To sai aka yi mana waya cewa gata nan. To gata nan sai ya sa muka sauko da gudu. Muna zuwa maimakon ta zo ta same mu muna hakin gudu da muka yi ka ta gane, kawai shine sai muka fara gwanja na sakkowa sai ya fare mana fareti, tunda shi dan sanda ne ya fara mana male marai ne, sai muka kama fareti. Ma'ana tunda dai muna haki, to in ta zo ta ga muna fareti ba ta isa ta gane cewa daga sama muka sako muna haki ba, sai muka basar da ita. To wannan sin din ma ya bani sha'awa. My left, my right. My left, my right. My left, my right. My left, my right. Left, my right. My left, my right. My left, my right. My left, my right. My left, my right. Saƙona na ƙarshe a gidan Badamasi shine ku yi haƙuri da mu 'yan kallo, inda a gidan Badamasi ya kawai yadda ba da aka ɗan samu baya. To kuma da Allah muna roƙon arziki, ko da magana baka ko a wani yanayin motsi, in dai bai yadda kuke so ba, da Allah a ɗan mana waya ko a ɗan mana ta YouTube ko a ɗan ma darakta ɗin ta intanet ɗinsa, wanda za a gaya mana ɗan gyara, wanda za mu gyara don mu ci gaba ɗaya da mu da ku duka masoya. Na gode.